Assalamu alaikum, barkamu da sake sada da ku a cikin tashar tamu ta Rai da Buri TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar kararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu. Ga sarkin yaƙi, ga sarkin yaƙi na kyali bawar giwa ne. Ga mai kwana sallah ko da magauta sun gane, idan kun san yanzu salon na daidai masaiwa ne. Tau da kashi kauce Allah yake yi ma kyari, abu da ƙarfinka kuka za ta zo neman jari. Mai taku da tafiyar ka baka a san sauri. Kyawu na gidan sarki in na shigo daga yan fada. DSP da mai bindiga ya ce na fito karnai ganda. Da masoyi gun kyari sunan kadi har ne hadda. Ga baban Maryama tilan su barka gaban Allah. Sai na saka biya a dan sako shi ya bani. Ga komanda bushi tubush ya ban sako ya gani. Audu kolo ga dawa falalle wannan ya sanni. A wannan wakar ni dai zan so a bani kyautar mamota. Sale su dan takale mawakin yan sanda na kasa. Sarkin mawakan sifi na Kano kuma ba wasa. Da mawakin aiji ne gani da wakar kyarin mu. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kar na kaki zaki karyar mahalsa da sima illa. Karkun babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kar na kaki zaki karyar mahalsa da sima illa. Karkun babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Na kira kai nake sakawa tun fari. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. In na tsaya da sako banzo tun da shi ya zamto mun jari. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Yau gani da wakar aba mai gida na dai kyari. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Da mawaƙin 'yan sanda na ƙasa da ke yi mai waka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kar na kaki zaki karyar mahalsa da siwa illa. Abun babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Kada na yi wakar barko sai ake ta ce mun na yaka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. To ga ta biyun ta sai da na yi nazar kuma na saka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kun san aikin manya dole lokaci sai na ɗauka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Idan na buga taken kadin kamar sai sun farka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kar na kaki zaki karyar mahalsa da siwa illa. Abun babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Kai baban Umar ne wanda shi ya zamto mun fitila. Haka Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. ya magauta sai ku bari tun da shi yake kwana sallah. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Baban Maryam ne ka riga da ka sha la haula. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Sojoji na ƙasa su ma suna yabankin halinka. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kar na kaki zaki karyar mahalsa da siwa illa. Abun babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Ya kwayan wani ta kare in ka zo kuri sai sun dara. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Kai zance ya kare tun da kai a aikin kai zarra. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Allah ya taya ka riko ka zamo kashin wuya na kura. Ga baiwar Allah abuwa kyari ga mai lahaula. Daga
baban Hauwa ko nake watan bura ba yaro ba. Ga baiwar Allah abba ki harka mai lahaula. In Allah ya yi baiwa babu wanda zai ce bata mai ba. Ga baiwar Allah abba ki harka mai lahaula. To ga baiwar Allah abba ki harko ya soka. Garin da kaki zaki karyar mahalsa da siwa illa. Babban motsi wanda ba ya tsoro ko shakka. Wani ya kira da waya ya ce na fitar ma in amsa masa. To ina jin ka. Sai na ce mai ne tambayar da kake so in amsa. Ya ce amma kyale ba mutum bane iri nasa. Ya ga abin mamaki baiwar ilahu cikin shuka. Tunda dai wakar kyali jama'a suke ta kira na ne. Wanda idan ya kira za ya furta zancen haushi ne. Wasu da sun yi kiran za su furta zancen daɗi ne. To ni yau ya zanyi tun da na yabo cakalin waka. Na gode. Garin da kaki zaki karyar mahalsa da siwa illa. Kai daga jin wakar ba irin tasu ba ta wakar. Kun san ni sarki ne musamman fagen wannan wakar baban su sa'ada bai tuka nake yi ma karkar. Audu Kolo ya san ni shi ya bani sunan 'ya'yanka.